ne zuwa gare ki, zuwa gare ni, zuwa ga iyayenmu mata gaba daya, hafizahunallahu azza wa jalla. Annabin Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kira jinsin mata tara da Allah ya tsine musu albarka. Duk tausayin annabin Allah da yafi kowa tausayi a duniya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, wa ma zalika ya tsine musu albarka. Hadisin ya ce, wani hadisi ya kira annabi ya tsina wani Allah ne, la'anallahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wan namisa wal mutanammisa wal washira wal mustawshira wal mughayyirat lil husni li khalqi Allah azza wa jalla. Wannan nau'i tara dukkanin su Allah ya tsine musu albarka. Dole ki karkada kunnen ki uwa musulma ki saurara. In kina ciki ki fita da gaggawa saboda baki san yaushe zaki mutu ba. In ba kya ciki la budda an taj'ali hijaban bainaki wa bain ma'asiyati Allah azza wa jalla fi mithli hadhihi al-ashya al-qabiha. Na farko Allah ya tsine wa alwashima, mace da ke yin irin wani zane da mata ke yi, a rika sa a danyi wani ado a fiska, a rika saka wani abu ko baki-baki a ciki. Wanda take alwashima mai sana'ar yin, wal mustaushima da wanda aka mata, wal wasila da wanda aikin da shine attachment na gashi, ba ta da aiki sana'ar shine attachment na gashi. Yanzu akwai wanda ake sabon yayi da ulu ake yi, Allah ya yi ki da gashi kaɗan sai ta ce wai sai yayi yawa. To wanda sana'ar ta kara gashi ne Allah ya tsine mata albarka. Na hudu kuma sai ya ce da wacce aka mata ta ba da kanta a mata attachment, ita ma mai matsayinta Allah ya tsine mata. Na biyar sai ya ce annamisa. Wacce ce annamisa? Wacce ce annamisa? mai kankara haƙorinta don ta yi wushirya. Annamisa wanda take kankare wata haƙora don yi mata wushirya. Wal mutanammisa wanda ake kankare mata haƙorin don a mata wushirya. Duk wannan iyaye mata da dama suna yi, Allah ya kare su. Na bakwai sai ya ce walwashira, akwai shi ma wani abu da mata suke a jikin gashinsu shine alwashira. Da yawanci abin da ake kala-kala ne, amma yanzu shine rina gashi, a sa wa gashi. Wancan attachment ake magana, wannan kuma shine me rina gashi, dayin da ake yi. Wane kala ne ya halatta a yi? To a yi bahas biya kayi. Lalle ya halatta, ɗauki littafi ko da riyadu salihin min kalami sayyidil mursalin na Sheikh Abu Zakariya ya haibu na Sharaf Annawi rahmatullahi alaihi. Abin da aka fi sine wa kai tsaye shine kala baki. To wanda aikinta take wata da wanda ake mata ta takwas ita ma Allah ya tsine mata. Sai na tara al-mughayyirat, mai canjawa, lil husni dan da ya kyau, li khalqillah, halittar Allah, shine kamar mai bleaching. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Masu canja halittar Allah, Allah ya tsine musu albarka. Iyaye mata a duk duniya ba mai jin tausayin mu da ko irin fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duk duniya ba mai jin tausayin mu irinsa. Wa ma'a zalika yace Allah ya tsine muku, ko kuma shi ya tsine wa masu aikin. Wa zai kwace ku idan mai tausayin ku a duniya yayi wannan magana? Annabin Allah fa yana bayyana yadda Allah ke jin tausayin mu. Hadisi a Bukhari yace mace ce za ta iya daukan dan da ta haifa ta jefa shi a wuta. Mata suka ce ya za a yi wanne faru a duniya, mace ta jefa ɗanta? Sai ya ce to yadda Allah yake jin tausayin ku ya fi yadda take jin tausayin ɗanta. Duk da wannan aka ce Allah tsine wa matan albarka. Yau ka duba yadda mata da dama suke bleaching. Ga duk wanda ya san illan bleaching daga ya ga jikinsu ya san akwai. Wajibi ne iyayenmu mata su daina wannan. Daga cikin illolinsu wannan gaba na uku, na hudu nasihar mu gare su iyaye mata shine zina. Zina wannan ya fi faruwa da 'yan mata. Bleaching ma fi faruwa gare su, attachment ya fi faruwa gare su, tabarruji duk ya fi faruwa ga 'yan matan, amma wasu daga cikin matan aure ma suna yi. Kula ga wannan gaba na hudu zina. Wani zai ce ai ba kowace ke zina ba. Menene matsayin mace da sanya turare a jikinta ana jin kanshin tana yawo cikin maza?
hadisi na imamu abu dawud rahmatullahi alaihi wanda sheikh ahmad shakir rahmatullahi alaihi ce hadisi ne hasan innal mar'ata idza sabtarat wa kharajat wa sami'a an-nasu at-tayyiba wa hiya kaza wa kaza ya'ni wa hiya zaniya. wannan me matsayin sanya turare a fita? Iyaye mata, matsayin ki na mai aure me kike bukata ki? Bayan nan daga cikin abubuwan da ake nazina ake renawa akwai gaisawan maza da mata hannu da hannu, ya shi faruwa ga yan boko. Ita ubanta yana ganin ta tana jami'a bai damuwa da me take yi, sai ta mika wa namiji hannu su gaisa, uban na magani bai dame shi goni. Ka je ka ga wasu daga cikin mata, ba duka ba, wasu yadda suke rayuwa ko a secondary school yau a secondary fa ana gaisa maza da mata, mai matsayinsa a musulunci. Matar da ke gaisa da namijin da ba nata wa matsayin zina ne. Ga hadisi na imamu abu dawud rahmatullahi alai wanda sheikh muhammad nasir rahmatullahi alai yace hadisi ne hasan cikin sahihul jami'. Annabi Allah na cewa al-ainan tazniyan wal rijlan tazniyan wal yadan tazniyan wal farj yazni. Ido biyu na zina, kallon abin da bai halatta ba. Hannaye biyu na zina bangaren a gaisa da wanda bai halatta a gaisa ba. Kafafe biyu na zina a je wajen sabon Allah da su, sannan al'aura na zina. Shine zinar da aka sani a zahiri. Wajibi a nisanci wannan. Daga cikin musifar da nake nasiha zuwa ga iyaye mata na biyar shine ishu na hawa a taba. Muna magana akan hawa a taban mace ɗaya, yau fa ya wuce ɗaya. Ɗazun nan kafin ita ho, wallahu alama aqulu shahid. Akwai Aminu na Suleiman Muhammad, lecturer ne a nan ATBU Agri Economics Department. Sanda ya zo gida yake ga mun abun da ya gani ya tayar masa hankali. Mata ne fa sun kai 3 'ya'yan musulmai akan ataba ɗaya, har kan tanki mai ataban ya ɗauke su. Yau fa double ma 3 in 1 ake, ana 4 in 1 matan musulmai. Aina nadhhab bi hadha? يا أختي ماذا تقولين أمام الله عز وجل يوم القيامة إذا سئلت عن ذلك؟ mai zaki ga Allah gobe kiyama akan wannan? Ga hadisi riwaya ta Imam Abu Dawud rahmatullahi alai, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ka hadisin a mujalladi na farko a silsila sahiha cewa hadisi ne hasan. Annabin Allah yake cewa da jikinka ya shafi jikin matar da ba taka ba, gara dinke kanka da kusa shi maka alkhairi gobe kiyama. A duniya amma dinki da kusa shi yafi alkhairi, ke ma da jikin ke diba jikin mijin da ba naki ba, gara a miki dinki gobe kiyama da kusa a miki a duniya da ke game da Allah akan wannan.